Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da sanar da ku cewa a ranar yau din nan Alhamis shugaban kasa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Yusufu ya halarci taro karo na 22 na kungiyar kudi da tattalin arziki na kasashen nahiyar Afirka ta yamma da ake kira Yomuwa. Taron da aka gudanar a bidiyo na yanar gizo daga kasar Cote d'Ivoire a karkashin jagorancin wato shugaban kasa wanda yake jagoranci ita wannan kungiyar cewa da shugaban kasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara. Shi dai wannan taro karo na 22 ya maida hankali wajen tattauna ababen da suka shafi matsalar koshin lafiyar al'umma na yankin kasashen Yomuwa dangance da matsalar annoban nan ta cutar coronavirus ko kuma COVID-19 wacce ta barke a duniya yau da shekara daya. Sannan aka tattauna maganar sha'anin tsaro dangance da yaki da ta'addancin da kasashe da dama na cikin yankin Yomuwa din suke yi da kuma matsalar tattalin arzikin su waɗannan kasashe da kuma fafatukar neman ci gaba da suke yi. Baya ga bayan haka kuma mazamna shi wannan taron sun yi kokarin tattaunawa akan manya-manyan ayyuka na karuwar al'umma waɗanda gwamnatocin waɗannan kasashe na Yomuwa suka kaddamar a cikin kasashen. Ina aka kwana game da waɗannan ayyuka, me ke son gyara, wane ci gaba aka samu ko cikas. Dukkanin waɗannan ababe gabaki ɗaya an yi bibiyar su a wannan taron. Sannan aka fido da tsari na musamman wanda zai taimaka wa kasashen wajen ƙarfafa al'amuran tattalin arzikin su da hada-hada na kasuwanci da kuma al'amuran kuɗi da tattalin arziki gabaki ɗaya. A cikin jawabin da ya gabatar na buɗe shi wannan taron, shugaban kasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara, wanda shine ke jagorantar ita wannan kungiyar ta Yomuwa, ya yi bayani akan kalubale da kuma matsalolin da kasashen na Yomuwa suka fuskanta a wannan shekara ta 2020 da ta gabata, musamman ma dangance da matsalar nan ta coronavirus wacce ta so kawo cikas a cikin sha'anin tattalin arzikin kasashen da kuma cigabansu. Sannan ya kai gaisuwa ta musamman da kuma girmamawa ga shugaban kasar Niger Alhaji Muhammadu Yusufu dangance da kokarin da ya yi na tsara zaɓe ingantacce a Niger wanda aka samu gudanar da shi a cikin kwanciyar hankali da kuma fahimtar juna. Sannan ya kai gaisuwa ta girmamawa da jinjina ga sabon shugaban kasa na Niger wanda aka nada, wanda ya lashe shi wannan zaɓe da aka gudanar cewa da Alhaji Bazoum Mohamed. Ya kuma kai gaisuwa ga Roch Marc Christian Kabore, shugaban kasar Burkina Faso, shi ma wanda aka sake nada a matsayin shugaban kasa a kasar ta Burkina Faso. Ya yi fatan waɗannan sabbin shugabannin kasashe gabaki ɗaya, musamman shugaban kasar Niger sabo da aka nada Bazoum Mohamed, Allah maɗaukakin sarki ya taya shi riko kuma ya ba shi damar aiwatar da ayyuka na alheri a samu sakamakon alheri a Niger da ma sauran kasashe na Yomuwa baki ɗaya. Daga nasa bangare, shugaban kwamitin wato ministoci na kungiyar ta Yomuwa cewa da ministan kuɗi da tattalin arziki na kasar Togo a cikin jawabinsa ya bayyana cewa hakika kasashen yankin Yomuwa a cikin wannan shekara da ta gabata sun fuskanci matsaloli da dama, amma duk da haka tsinkayensu da kuma tsare-tsarensu na harkokin hada-hadar kuɗi da tattalin arziki da kuma irin yadda suka tashi tsaye suka zage ne domin kare wato tattalin arzikin su don karya karya, yace wannan kwarin gwiwar da kuma ba wannan niyya kyautawa da suka doka ita ta ba su damar kare al'amuran tattalin arzikin kasashen gabaki daya da kuma samun bunƙasar tattalin arzikin, duk da cewa hannu agogo ya koma baya a sauran kasashen duniya dangance da matsalar COVID-19 wacce ta tagayyarar da dukkanin waɗansu al'amura na hada-hada, kasuwanci da kuma al'amuran rayuwa da koshin lafiya a cikin kasashen duniya baki daya. A ci gaba da waɗannan labarai, mu sanar da ku cewa 'yan majalisar dokoki sabbi waɗanda aka nada suna ci gaba da wato babban zaman taron su karo na farko na wannan shekara, bayan da a ranar jiya suka nada sabon jagora na shugaban majalisar dokokin cewa da Alhaji Sani Umaru. A ranar yau dinnan sun nada sauran mambobi na biro waɗanda za su jagoranci biro ita wannan majalisa, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Nazu Zainabu Ahmadu. Bayan yin nazari, 'yan majalisar dokoki a taron su na ranar Litinin 23 ga watan Maris da na ranar Talata 24 ga watan Maris, wanda suka zaɓi shugaban majalisar dokoki Honorable Sani Umaru, sai gashi a yau sun ci gaba da zaman taron su, inda suka nada sauran mambobin biran a bisa ƙudurin ayar doka ta 31 a majalisar dokoki. Mukaman sun tashi guda 6 na mataimakin shugaban majalisar dokoki.
Shida na magatakardan majalisar dokoki da mukamai uku na masu kula da shigida ficin kudade wato kasafin kudi na majalisar dokoki da ake ce da su kester gade yadda mukaman suka tashi mataimakin shugaban majalisar dokoki honorable Kalla Hankarau to mataimakiya ta biyu ta shugaban majalisar dokoki honorable Hadiza Seni mataimaki na uku shine Mama Lawali Bako Galadima mataimaki na hudu Ibrahim Yakubu mataimaki na biyar Alkasum Yalau Alkabus da mataimaki na shida Umaru Yahaya haka zalika an nada mukamman magatakar rana majalisar dokoki da suka hada da Rakiya Albedi Abdu Abubakar Alhadar Samru da Fatima Abdullahi Sambu da Fatima Dudu Dogo da Aishatu Abba a sashen masu kula da kasafin kudin majalisar dokoki wato Kester an nada Laila Altijani Sumana Sanda da Mamman Lawali an gudanar da wannan zaben ne da nadin mukamai da amincewar dukkanin yan majalisar dokoki sannan an yi shi a gaban yan majalisar dokoki bangaren yan adawa a takaice dai kowa ya gamsu da wannan zaben a karo na farko kenan da mace ta rike mukamin mataimakiya ta biyu a zauren majalisar dokoki honorable Hadiza Seni tana mai cewa ba mace wurin da ya kamata an ba mu wurin da ya kamata dan bancin president na assembly in an dauki da bai da biyu mace ce to kenan mu an maida mun abin da ya kamata a ba mu dan cikin kashi 100 na ce kashi 52 mata ne cikin Nijar kuma mata suke wuta suna vote a lokacin vote in ka kwatanta duk mazan suna waje daga wanda yake Cote d'Ivoire daga wance Ghana amma mata suke wuta suna vote amma in an kai ga rabo ba mata to ga wanga kota da aka yi ya koma 22 ya sa yanzu mu mace 50 ba daya ne a cikin assembly national to a gaba so muke in an kawo namiji 50 a kawo mace 50 abinda muke so kenan insha Allah an watse taron dai a cikin kwanciyar hankali da lumana lahiya lau kuma za a saki dawowa a taron muhawara a ranar 1 ga watan April mai zuwa idan Allah ya kai mu inda za a sake karkasa sauran mukaman inda za a girka kwamitotin da za su kula da sashi-sashi na majalisar dokoki. Prime Minister Bashir Afini tare da rikiyar uwar gidan shugaban kasa Dr. Talalla Malika Isufu a safiyar yau dinnan sun jagoranci wani biki na zana suna ga makekken hilin nan da ke harabar babban masallacin Juma'a nan babban birnin Yamai masallacin da ake kira masallacin Kadafi. Wannan fili an laka masa suna na Shek Jabir Umar Ismail domin wato raya sunan shi wannan babban malami shugaban ita wannan kungiya ta addinin musulunci ta kasar Nijar baki ɗaya wanda Allah ya wacikawa yau da shekara ɗaya kenan wato a sanadiyar wata gare shi ruwan rashin lafiya. Ga dai ƙarin bayani a game da wannan biki da aka yi a ranar yau dinnan a cikin wannan rahoto na Baro Arzika. Wannan filin da kuke gani a harabar babban masallacin Juma'a na Yamai ne yana da fadin kimanin eka 4 shine aka rada ma sunan dandalin Sheikh Jabir Ismail domin tunawa da shi a matsayinsa na tsohon shugaban kungiyar addinin musulunci ta kasa IEN da Allah ya yi wacikawa yau da shekara daya da ta gabata. Uwar gidan shugaban kasa Dr. Talalla Malika Isufu ce ta dau nauyin gyara shi karkashin inuwar kungiyar ta tattalin iyali sama da shekaru 2 kenan da aka fara ayyukan kuma sama da miliyan 900 na sefa aka kashe domin gudanar da ayyuka iri-iri a cikin sa da suka hada da dasa itace akalla 300 hasali ma babban abin alfahari akwai itace iri-iri har iri 60 wasunsu ma sun bace a doron kasa a cikin kasar ta Nijar. Uwar gidan shugaban kasa Dr. Talalla Malika Isufu ta ce ta dau nauyin gudanar da wannan aikin ne domin na daya a samu a raya ire-iren waɗannan itacen kada su bace kwata-kwata a cikin kasar Nijar sannan na biyu a gyara wurin maimakon barin da aka yi masa wasu na yin abin da suka ga dama a ciki. Colonel Dauda Bukari shine daraktan ma'aikatar kare muhalli ta jihar Yamai ya kuma ma manema labarai karin bayani game da wannan aikin da uwar gidan shugaban kasa Dr. Talalla Malika Isufu ta sa aka yi. Wannan aiki ne mai babban ma'ana a bangare yaki da amada a bangare a gyara gari wurin nan wuri mai kyau ne da an ka gyara an ka kebe kusa da wannan babban masallaci ni nan birnin Yamai to wurin nan wajen eka wajen fudu ne da suka gyara
suka sa pave sitting bayan wannan kuma suka sa itace itace kuma da suka sa itace da sun fara ragewa cikin kasan nan nan namu ne suna so ta ban a me da itace da yanzu sun kare cikin kasan nan to shine ana so a me da ya zama to tarihi ko Allah ya sa yaran mu da jikokin sun tashi suna iya satar da itacen nan amfanin wannan aikin dai yana da yawa dauko daga gyara filin har zuwa samar da inuwa sannan wasu itacen ana iya amfani da su ta fannin maganin gargajiya ko cin yayan su Prime Minister Briji Rafine ya yaba ma uwar gidan shugaban kasan Dr. Lalla Malika Isufu da ta samu fusa'ar gudanar da wannan aikin sannan ya yi kira ga ma'aikatar ministan kare muhalli ta dau matakan da suka dace domin kula da wurin wurin nan ya kamata ne ayi garka inda nan kun gani nan babu garka ya kamata a sa mishi garka na fari baya kuma mutanen gari su ma a waye musu kai kuma a sa su cikin kula da wadannan itace tunda mu ake ni gwamnati da muke yi wannan dan shi ne itace wannan ba namu ne ba in fa dan mutanen ne muna kula da su kenan mutanen ne ya kamata mu samu mu shirya su ta ban komiti na gari tare da ma'aikatan gwamnati su kula da shi inda ana so a itace aiki da ake yi wannan mu samu mu yi amfani shi dai mu amfani da shi dai mu amfani da shi sai da an yi haka kenan da karshe bai yiwa sai dai dai mun samu mu mutane sun sake hali su da kansu su kula da su san kayan su ne don rayuwar su ne don gyara wurin nasu ne kenan su ne ya kamata su zo tare da mu kula da shi ba wuri ne ba ya kamata mu bar shi lalace kuma a zo a yi abu da bai kamata ba tunda sunan babban malamai gari kuma gashi kusan masallaci babban nan ya mai kenan ya kamata itacen ga hayyar har manya kowa ake yi da su bayan wannan kun ga itacen ga shibka itacen nan sun kai iri iri har 300 hiyar haka nan kenan itace ne da ba ku samun su dotin sun bace tun ga kakannin babu su an tai an shiga an huta an samu su an zo an sa su nan ga itace ne in sun gimu suna yin iya mutane ana hunna da su ana unhani da su wani wuri kenan ƙari ne duk da an kai wurin ga ba dan a koma baya ne ba kenan mu da zama binnin ya mai da waɗanda an karkara kusan wurin ga karke Madina da Kallanin Abidjan da sabon gari annan kusa ya kamata mu haɗa mu yaran mu da mutane Lutigawa wurin nan mu kare shi ko ba idan wannan aikin da uwar gidan shugaban kasan Dr. Lalla Malika Isufu ita ce ta dau nauyin wasu ayyukan gyara babban masallacin Juma'a na Yamai kamar sanya fanka na'urorin sanya daki ko kuma climatizer a turance da ma yin fenti ayyukan da Jamil ce suka sake ma masallacin fuska kuma suka taimaka wajen kyautata jin dadin rayuwar jama'a musulmi hadin gwiwar kungiyoyi na fararen hula na Niger da ake kira convergence a ranar jiya sun yi wani taro domin nazari akan al'amuran siyasa da kuma rayuwar kullum na kasar Niger musamman ma bayan da babban kotun koli mai kula da sha'anin tsarin mulki a Niger ta fitar da sakamakon karshe na dindindin na zaben da aka gudanar karo na biyu na neman shugabancin kasar nan Malam Lawali Tayyabu da aka fi sani da suna TSR ya yi mana bayani akan ababen da suka tsaida a wannan sanarwa kamar haka na hulko shine zance na are na cour constitutionnel wanda babban koti ne na shari'a zabe ya yanke kuma duk ƴan ƙasa sun dakata sun jira sakamakon ya hito kuma Allah ya ba Muhammad Bazoum to mun ga tun lokacin da doka ta hito akwai ɗan sanarce-sanarce cikin yanar gizo-gizo kuma cikin kafofin watsa labaru mun ji waɗansu 'yan ƙasa masu tsaurin ra'ayi waɗanda ke son su saba ma doka sun ce su bi su yarda ba kuma sun ji gidan Mamman Usman Dinkin shi da kanshi wanda kowa al'ummar duniya tana jira ya hito ya ce ya bi doka ya bi shari'a Allah kuma ya bi gaskiya sai Mamman Usman sa 'yan kwanaki bai yi ba wannan abin ya jawo mishi wa'ansu 'yan yara na garin Yamai da suka halara a gidan shi suka yi mishi cin mutunci suka mishi 'yan zabire-zabire kuma suka so su sa shi su kuma ya tada shi gaba daya
har suna son su toye gidan shi. To mun ga lalle a wannan hali da ya samu ga Mamman Usman ya kamata a ce gwamnati ta dauki matakai ta kiyaye iyalin shi, ta kiyaye rayuwar shi, dan saboda ɗan tsagera ba a san abin da suke iya yi ba, tunda an ga sun yi da warko lokacin da seni hukumar zaɓe ta ba da sakamako sun hito sun yi ƙone-ƙone har an kashe mutum biyu. Kenan in ba a yi santari ba na doka aka kiyaye, tsotsai na iya zawa su yi lalata su shi